mal. Ewa. Ga lain, no? Ko fa gidan nan yawa mun ci go ga drive din ga sitirin nan ciki da falo yawa da toilet din shi yawa shi mun ci go tsakar gida nan gari ja nan ga ƙofar shiguwa nan ga public toilet gari ja nan ga ƙofar shiguwa nan ga daki ne na amma daki dai two bedroom ke ya ga kitchen nan yawa kitchen ne wannan shi yawa shi kenan wannan da hanya fitowar sa nan yawa to shikenan kai sai ba.